sai na samu gudun alƙur'an. Yawa a ga mutum ma. Sannu ina wuni, ina gajiya, ya gari, ya kokari. Dan Allah nan ake buga magana. Yawa ake kamo mutum. Daman. Ka iya buga wanne? Gashi. Gashi. Ni ban makarantar boko ba. Wata ce, wata nake so za ka ji da yaro. A bugo min ita, amma kaka buga mata da karkata da ciwo. Buga mata a hankali. Yalau gashi. Ina ne ma? Assalamu alaikum. Now? Ina wuni? Lafiya kada wallahi. Ni ne. Dan auta wanda muka haɗu din nan na kan jakin nan. Ini. Kiwana, wallahi Allah an gaya miki jiya ban bacci ba. Wallahi Allah gida ba da dariya alƙur'an. To shi ke nan ga miki jiya ne mafarki ƙaunaki ta yi ta sai gida ta sai mota. Kuma gidan hawa tara. Alƙur'an. Wallahi biki ma sani ba. Wato gaskiya ina so in saƙa tamkar saƙi. Ba don komai ba sai don samun damar shiga falon saƙon sanki don samun damar sassaƙo kotun bishiyar furen sanki. Don magance ƙiyayya da samun damar sanki a sansanin zuciyata ya alfijir abu har kake zukata na. Ya bututun muzirarin kwalabar FPC ɗin zuciyata ina sanki a cikin zuciyata ba zan daina sanki a cikin zuciyata ba ya sun. Wallahi Allah. Ya haƙuri ba da ya haƙuri. To, zan zo. Gobe zan zo yanzu makaranta allo za ni. To na gode. To sai an jima. Haƙuri ba. Idan ne ka ji daɗi. To ba a biyo kuɗin ko? Yawwa. Ya yi minti 10, kuɗinka naira 300. Nawa? 300. Ni da ne magana ta. Ni kenan. 300 za su kawo. Yawwa. In takardar ma kana so shi da na an jima. Kudin fa? Yaro ni ba na yi magana ta ba kuma an ce dan ne magana ci nai. Ko na ci na sha ko dan na dan arama shi ne za ka raina mana hankali ka ce in baka kuɗi. Dalili ɗaya sa zan kyale ka dan bani nishaɗi yana cikin damuwa shi yasa zan kyale ka amma jika na ban maka kuɗin kuma ba ka dawo. Ka ji da? Sai ka ce na ci ko ci nai. Za ka raina mana hankali da akan kawai ne wa masoya ta waya za ka ce wani sai na baka kuɗi wala ko sisi ba zan baka ko kuma. Ina son irin kuwa gidai su dinga zuwa wuri na.